Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon bidiyo da na shirya yi mana. Wato an sake SDK, wato SDK na Finito. Yau muna maraba da zuwan shi, kuma kowa abun farin ciki ne saboda wani ci gaba ne da aka samu, wanda mutanenmu tun da ka baya ba mu ba har turawa da sauran wasu wanda suke yankin duniya da suna ganin Pi kaman ba abu ne na gaskiya ba, wanda wasu sun sha zagi a kai, wasu kuma an kira su wato masu scam, wanda za su ma mutane kwace ko kuma ana sa mutane akan wani abun da ba a sani ba. So gaskiya a hankali kamar yadda daman shugabanni na ko ina har da shugabannin wato shi wannan project mai albarka sun yi magana, sun ce komi a hankali yake tafiya, wanda ko ba faɗa mana ba mun riga mun sani komi bai zuwa a lokaci guda. So yau wato an sake SDK, wato shi da SDK a asalin abin da yake ma'anan shi, meaning din shi da a turance shine wato software development kit. So wato shi wani programming ne, wato shi wani kunshi ne na wasu abubuwa waɗanda za su haɗa tsakanin mai saya da mai sayarwa da kuma mai kaya zuwa ga kasuwa, wanda kowa ya riga ya sani yanayin yanzu yanda duniya ya canza, ba irin yanayin da bane da sai ka je kasuwa. Yanzu kana zaune a gida zaka shiga kasuwa kai abin da zaka yi. To shi wanda yake kasuwa shine wanda yake da mall kenan, wanda kuma yake da kaya shine zai zo ya kawo kayan shi kasuwa, wanda kuma zai saya shi zai je direct kasuwa ne ya duba a kowane shago yake so ya saya. To haka abin yake shi ma wato a waya yanzu ko a internet. To wato shi wannan abu tunda ba tsakaninka da mutum ne za ku yi magana ba, to dole ne akwai abin da zai ba da dama ya gane cewa kaya a wannan shagon ne, ya gane cewa wannan shi mai kayan ya saka ya kama kamar haya yanzu na shago a cikin kasuwa. Zai faɗa wa mai kasuwa zai gani, ya yadda sai kuma ya yi amfani da wannan kuma shagon ka zo ka duba ya ce so an zo an duba kaya a shago kaza da a saya. To wa zai saya, ga wanda ya saya da sauran ga kuɗi an shigo an tura wa na shagon shi ne kaya, kuma ga wanda ya zo ya saya. Duka wani abu ne wanda shi ma yake yin wannan abu, wanda ba wani abu ne mai wahala ba kuma ɓoyayyen abu bane. Dukkanin kowa na san zai fahimci wannan magana nan. To yanda take dai a zahirance yanda muke kasuwanci, to hakan take a internet yanzu yanda duniya aka ci gaba. Wato wannan shine SDK da aka sake shi wato a jiya kenan, saboda ci gaban wannan tafiya na canjin kuɗi na duniya da ake yi, wanda daman wannan abu shine yanzu a gaba ake kowa idon shi yake kai. To alhamdulillahi gashi nan an sako shi, kuma har wasu daga cikin kasuwanni sun fara aiki da shi. Wato wannan abu ne wanda ba kowa zai fahimci yanayin yanda abin yake ba, amma dai abu ne mai wanda shi kamar yanda na riga na yi bayani, shine mai wato alhakin kaiwa da komowa a tsakanin wato masu kasuwa da mai wanda ya kawo kayan shi kasuwa da kuma wanda yake dai sayi kaya a kasuwa. To mu dai yanzu wannan bamu daman da wani dukkan wani pioneer wanda shi yana da kuɗi ne kawai a ajiye a wallet ɗin shi, bai da wani abin da zai yi wa wannan, sai dai ya zauna ya jira ran da kasuwa za su ce sun gama haɗa kaya, sun gama haɗa alaƙa wato tsakanin kasuwannin su da wato shi wannan SDK. So ran da suka gama haɗa alaƙa suka ce a fara saya, to direct za mu shiga kasuwa ne mu je mu saya. So muna maraba da zuwan SDK, kuma wato ci gaba ne ba kaɗan ba da ake samu yau da gobe akan Finito. To kowa sai ya shirya, kuma kamar yadda kowane lokaci in dai yi bidiyo nake yin magana shine sai mutane a yi haƙuri, kar a sake a yi wasa da wato arzikin da Allah ya baka, saboda in suka tafi sun tafi kenan, ba za a ƙara samun yanzu kamar wanda muke da shi yanzu ba. Allah ya bamu sa'a. Ni ne naku Yunusa Boto, nake cewa da mu huta lafiya.